Waƙar ta'aziyyar Nura Mustapha Waye, Allah ya masa rahama. Wayo Allah, Nura Mustapha ya tafi kenan. Ina addu'a Allah ya cikin Nura Mustapha Waye, ya ba da umarni na iske shi. Allah ya ji kanshi, ya kafirta mishi. Wayyo kai rayuwa mutuwa kenan. Nura Mustapha Waye a yau ya tafi kenan. Algafarta mai afuwa Allah ya yi mai. Algafarta mai afuwa Allah ya yi mai dan shugaba. Mutuwa kenan, Nura Mustapha ya tafi kenan. Algafarta mai afuwa Allah ya yi mai dan shugaba. Darakta ne mai ba da umarni kenan. Ashiri mai dogon zango izar sannan. Ya ba da gudunmawa ɓangaren addinin nan. Wayo wayo Nura Mustapha yau shi kenan. Allah ya ji kansa aljanna sanya can zai je dan shugaban mutuwa kenan. Nura Mustapha ya tafi kenan. Bawan Allah mai hankali kuma mai lura, mai san jama'a manya da tsofi har yara. Mai jan jama'a jikinsa ne shi baya kyara. Wayyo wayyo, wayyo wayyo. Mutuwa kenan ta ɗauke bawan Allah nan ba mu fargaba. Nura Mustapha Waye mutum na mutane ne, mai addini sannan kwa bawan Allah ne. Addu'a kullum yake yi wa al'umma haka ne. Allah ka kula da bayansa sa yayi dacewa dan shugaba. Ni sunana Muhammad a soke lefe ne. Ta'aziyya ne walawan Ahmad da masoya ne. Domin rasuwar Nura Mustapha wannan haka ne. Ajali kenan kowa ta zo mai ai haka ne ba mu tsira ba. Rimi Online TV.